wata sabuwa farrakar su ta 'yan uwa. Ka san shi sha'anin rayuwa yanzu mu zaman mu na karkara ba mu da wani abu da ya fi noma, kuma shi yanzu wannan kwadagon idan kana yin sa wallahi za ka samu sauƙin rayuwa. ne ma zan samu sai dai ka jure tunda ba aikin ka bane, ko mutanen birni ne. Amma tunda abu ne da kai ma kake ba mu abinci ba balle ne. To ya muka iya. Baba an mun waya. Bari dan amsa waya. To Allah ka sauri. Allah Muhammad barka da yamma. Ya ruwa. Ruwa ya wadata fa. Ina mai baki haƙuri game da abin da ya faru jiya. Wani lokacin yanayin rayuwa ta ke canzawa ba tare da na san dalili ba. Wani lokacin kuma kawai ina yin hakan ne domin in tsara mutuncinmu duka. Ki yi haƙuri ummina. Na'am. Ni fa tsakaninki da Ali. Babu komai. Ummi bai kamata ki dinga boye min abubuwan da yake faruwa a tsakaninki da Ali. Gani ne ya kamata a ce yanzu mun zama iyaye a gare ku ko? Gaskiya ne. Dama ba wani abu ne ya faru ba, kawai dai rashin fahimtar juna ne ta shiga tsakanin mu jiya da dare. Amma mun sasanta kanmu. Alhamdulillah. Abin da nake so da ke na kuma ji daɗi da ya kasance idan kun samu matsala ke da mijinki kina yin ƙoƙarin daidaita wa a tsakanin kin ji ki ci gaba da yin wannan ƙoƙarin kin ji ko duk mace ta kirki idan abu ya faru tsakaninta da mijinta suna ƙoƙari su daidaita tsakaninsu kin ji ki zama mace ta ƙwarai don biyayya tsakanin ki da mijinki ki kuma kula da shi sosai ki san abin da yake so ki san abin da baya so kin ji ko to inna nagode mu ci abincin mu kin san malam sun riga sun tafi aiki da shi da Amir. Inna wani irin aiki ne ya samu? Irin aikin mu ne na mutanen ƙauye. Wani aikin mutanen ƙauye? Ba komai baba. Na'am. Matukar zan kyautata rayuwar ummi. Duk wani abu na dan sha wahala dai ba wani abu bane sai na yi. To alhamdulillah. Abin da yasa nake kare ja ma kunne nake kare maka gargadi. Ba wani abu bane, akwai mutane da dama da suke so su zo su yi aiki a wannan gona. Amma abin ya faskara. Kuma ba wahala an aka kai wa harkar aikin da aka sa ka kai mata rikon sa kai na kashi za a iya sallama ka a kowane lokaci. Kuma ka san ba aiki ne irin na binne ba da za a ce in ka tafi za a baka fanho, za a baka garatuti. Babu. Ina fata ka gane. Yanzu mu ƙara gaban nuna maka can gaban kai ma ka ƙara gani. Yanzu kana fara wannan harkar noman bar ganin ka haka kamar burodi wallahi sai ka saɓe. Kaga yara ƙanana duk kafi su girma
amma ka gansu nan sun dage kawai aiki suke bil haƙƙi da gaskiya. Akwai yaron nan ma Usman dan Jalungo nan nake so shi ma in kashi, ka san abin hanya ne. Ɗauke yake amma na hoto. Wato ina so na baki hakuri dangane da rashin kulawa da na baki kwana biyu. Gaskiya ne. Ba sai ka bani afuwa ba, Jebi. Ni mace ce mai fahimtar abu a yadda suke. Kuma ba abu ne mai sauki ba shiga tsakanin zukata guda biyu, musamman inda suka shaku da junansu. Ba laifinka bane, Jebi. Ni ce ya kamata na baka hakuri. Ke ma ba kya bukatar hakan. Sarki, na gode da sabon tubalin zumuncin da ka dora. Well, ina fatan tubalin zai kasance katanga mai ƙarfi wacce za ta kasance abin dogaro a tare da mu. To ai daɗi na da ka iya magana. Ina yin hakan ne a inda ya dace kawai ko kuma inda ya cancanta. Gaskiya ne. Ina ka shiga da kwana biyu bana. Charlie, har yanzu bani da kwanciyar hankali. Ina kokarin yi wa daidaita abubuwan nan. Haka ake son kalmaci. Charlie, me kaka nan? Boss ya turo ni gare ka karo na biyu domin yi masa wani aiki. Charlie, gaskiya yanzu haka babu lokacin haka. Mugu, bai kamata kai watsi da wannan tayin ba. Na san
kana cikin damuwar abin da ya faru da kai kwanan baya. Ma ka sani wannan ya wuce, ya kamata ka fuskanci wannan sabuwar tafiya ce. Kai nazari, ya kamata kai nazari a cikin wannan sabon ƙudurin nawa. Idan kai nazari sai ka sanar da mugu. A san mene? Sai kin faɗa. Yau ne karo na farko da na yi magana. Kai dariya har da ƙyalƙyalewa. Da ba na dariya ko ne? Kai? Ba ka dariya haka kake kullum. Ina jin ki. Sai ka haɗa rai. Amma wani lokaci sai na kasa gane yadda rayuwarka take tafiya. Ina tunanin kaman akwai wani abu tsakaninka da hajiyarka. Hajiya tana kokari ta dora ni akan turba ta nasara ne. Gaskiya ne Jebi. Ina ji a jikina. Daga yanzu zuwa wani lokaci za ka zama ingantaccen shugaban kamfaninku. Na gode da wannan fata na alkhairi da ke. To ai ka cancanci haka. Ya buɗu ba. Bai buɗu ba. Ke dai akwai bai buɗu ba. An buɗe miki. Inda ke ci komai kin faso a buɗe miki. Ni kuma am there for you. In ta buɗewa. Iko in ta rufewa. Yawwa. Buɗe. Ba na son ka ɗauki kalamai na
a matsayin mai neman yakin zaɓe. Ina son ka ɗauki kalamana a matsayin mai neman yancin zuciyarka. Ba zan taɓa jera ki a cikin wannan jerin maƙaryatan ba. Gaskiya ne Jebi. Ina so ka manta da Jamila. Ina son ka cire ta daga cikin zuciyarka saboda ta haka ne kaɗai za ka iya samun kwanciyar hankali. Salima kenan. Ina yin ƙoƙarin yin hakan a kodayaushe, amma tafiya ce kamar tafiya da tsohuwar mota. Kin san kuma sai a hankali. Haka ne, na sani Jibi, amma situation din is getting out of hand. Dan Allah da Annabi ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri ka jure duk abin da ya zo maka. Ni kuma na maka promise in Allah da zan maka contributing ta yadda za ka manta da ita a zuciyarka. To, shikenan. Anyway, zan ƙoƙarta in gani. Ya kika ji abincin? Tsami. Yin tsami. Jamila! Don't go, please. Jamila, come back to me. Jamila! Jamila! Kar ki tafi ki bar ni yata. Yes, come back to me. Jamila! Jamila! Please come back to me. Please. Jamila! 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 Abba, yanzu na ga abba na. Wannan mafarki ke yi mana. No, wannan ba mafarki ba ne. Saboda na ga abba na yana kuka yana kira na har yana miko min hannu. Yana cewa me yasa na tafi yin bashi har yana kira na da wani suna Jamila. Da Jamila yake kira na Ali. Ali ina ji a jikina ina da iyaye. Don Allah Ali ka kai ni gare su. Ka kai ni gurin yan uwana don Allah Ali. Umme ba mahaifinki ba ne. Wannan mafarki ne kika yi, Umme. A zahiri ba zai ga mahaifinki ba. Kawai su dabar ne irin na mafarki. Wannan duniyar baki da kowa sai ne, Umme. No, never. Kana nufin ni mareniya ce? Ba za ki iya ganin su ba. Ba za ki iya jin su ba. Saboda ba sa wannan duniyar ta. Ya aka yi suka rasu, kuma a ina suka rasu. Duka sun yi haɗari. Kowa ya mutu, Umme. Wannan duniyar ne da ke ne kaɗai a cikinta. Kai zo nan, zo. Daga ina kake? Daga wajen Salima ne. For hell with you and that Salima. Me yana ka da wani yarinyar? Kwata ba ku zo na yi da ta ba. Kana gabas tana yamma. Ka fita harka kwata. Amma ni Hajiya ni ina ganin wannan ba abu ne da zaki daga hankali. Ya isa. A wurinka ba abin da zan daga hankali bane. Ka je office ɗinka ka duba irin asarar da muka yi. Ka san me muka yi asara? Ka je ka duba asarar da muka yi.
Jerry, sai yaushe za ka yi hankali? Yaushe za ka fita harka wani yarinyar? Ok, a kanta shi yasa baka buɗe ofis ba, ba na makullin kamfani na. Kaga, don Allah ka yi haƙuri kar ka ƙara min wani damuwa. Ni damuwar da nake ciki yanzu ta ishe ni. Ma ta tafi ta juya. Kanka da keta, Saude ce za ta sa ta a gaba ta kai ka, ba wata ba. Dubo sama, Salima ce. Jamila! Ai, ji ne.